Yanayin sakin ƙwan mace wato ovulation. Yadda ƙwan mace yakan riƙa da yadda mace ke yin al'ada suna faruwa ne sanadiyyar gudunmuwa da pituitary gland da ƙwaƙwalwa ke badawa tsakaninta da ƙwan mace da kuma mahaifa. Daga farko dai ga mata waɗanda kwanakin watansu yakan kai kwana 28. Hypothalamus yakan saki wani sinadari na gonadotrophic hormone GH zuwa ga pituitary gland duk a cikin ƙwaƙwalwa. Wannan yanayin yakan sa ƙwayoyin halitta na pituitary gland su saki wasu sinadari da ake kira follicle stimulating hormone FSH wanda sukan bi hanyoyin jini har su kai ga inda ƙwan mace suke wato ovary. A nan sukan sa ƙananan ƙwayoyi da ke cikin ovary su riƙa aƙalla guda ɗaya. Idan hakan yana faruwa, ƙwan mace sukan saki wasu sinadarai da ake kira estrogen. Hakan yakan sa sauran ƙananan ƙwayoyi su tsotse sai su bar ɗaya kaɗai don ya riƙa. Sinadarin FHS yakan taimakawa ƙwan don ya riƙa sosai kafin a sako shi ya fita a lokacin ovulation. Sannan kuma a wannan lokacin sinadarin estrogen yana inganta shimfiɗar cikin mahaifar mace wato endometrium. A kwana na 12 cikin kwanakin watan mace, pituitary gland da ke cikin ƙwaƙwalwa yakan canza sinadarin daga FSH wato follicle stimulating hormone zuwa ga luteinizing hormone wato LH. Wannan canjin sinadarin shi ne yake sa ƙwan mace ya yi fushi sannan ya turo ainihin ƙwan da ya riƙa wajen ovary ɗin. Wannan shi ne ake kira ovulation. Hakan yakan faru ne a rana na 14 kafin jinin al'ada na gaba. Da zarar ƙwan mace ya fito daga ovary, yatsun da ke hannun mahaifa sai su zuƙo ƙwan sai ya shiga cikin hannun mahaifan wato fallopian tube. Daga nan yakan ɗauki shi ƙwan har zuwa kwanaki 5 zuwa 6. Yana kai komo a cikin fallopian tube inda suke haɗuwa da ƙwan maniyyin namiji kafin juna biyu ya samu.